danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. A yau darasin mu da zamu yi insha Allah darasi ne akan yanda zaka ɗora gidanka ko shagonka ko unguwarku ko garinku ko ma'aikatarka ko ma dai me kake so ka ɗora, zaka ɗora ta akan internet a Google Map, akan Google kenan, ta yanda duk duniya idan aka yi searching ɗin wannan gida naka ko unguwa naka ko shagonka zaka iya gani. To wannan dama ce ga masu gidaje ko kuma ga duk wani wanda yake amfani da internet, wanda yake mu'amala da ita. Yana da kyau a ce ya yi wannan abu, domin kuwa abu ne da zai ƙara ɗaukaka wajenka, ya ƙara bunƙasa ma wurinka ko gidanka da sauransu. To misali yanzu idan kuka duba a ƙasashen da aka ci gaba, kowane gida da kowace ma'aikata da ko'ina kusan akwai su akan Google. Direct idan kana neman wani wuri kai tsaye zaka je ka yi searching, da zarar ka yi searching kai tsaye da an yi searching an shiga Google Map ko ta Google an rubuta, kai tsaye za ku ga an samu wannan wurin da aka riga aka yi adin ɗinsa. So mu nan gaskiya har yanzu Najeriya a nan musamman ɓangaren arewa ba mu gane da irin sa waɗannan wurare ba kamar kamfanunuwanka, kuma abu ne da zai bunƙasa ma kasuwancinka. Misali idan musamman ga waɗanda suke da cafe ko kuma wata ma'aikata ko ma wani wurin aiki ne, idan kana da shi za ka yi adin ɗinsa, wanda idan aka sa address ɗinka a Google ko aka sa bayananka za ta iya linkin ta nuno ma inda kake, kuma idan ana neman ka kai tsaye za a yi saurin gano ka. Saboda haka za ka yi adin unguwarku, za ka yi adin ɗin gidanku, za ka yi adin ɗin majalisarku, za ku yi adin ɗin cafe ɗinku, duk ma inda kake so za ka iya. Saboda haka abin da za ka fara yi da farko akan wayarka ta Android, za ka je ka shiga Google, ka shiga map na kan wayarka. Misali idan baka da shi a wayarka sai ka je, misali dai ka duba, idan baka da shi sai ka je Play Store, Google Play Store, sai ka rubuta Google Map. Idan ka rubuta Google Map ko kuma ka rubuta map, kusan kowace waya tana da shi map gashi. So kowace waya ma yawancin Android tana da shi, amma idan taka bata zo da shi ba sai ka je sai ka duba sai ka ɗauko shi, amma kusan kowace tana zuwa da shi. Bari mu rubuta Google Map Google. So kowace gaskiya tana da shi a waya. To tunda ina da shi yanzu kawai zan fito ne sai in je in duba. In dai wayarka ta Android ce to yawanci tana da Google Map, sai ka duba shi. Yawwa gashi nan, wannan gashi nan kuna ganin sa shine maps. To sai ka danna. Idan ka danna to sai zai buɗe, da zarar ya buɗe zai kawo maka dukkanin map ɗinka, inda kake a garin da kake zai kawo maka daidai inda kake, har inda kake duk zai nuna maka gashi nan. Amma yana amfani da Google ne, wato wannan application na Google. Yanzu nan ya nuna mana garin. In kana so ya nuna ma asalin inda kake, so sai ka taɓa nan wurin, da zarar ka yi haka to za ta yi zooming ya nuna ma asalin inda yake, asalin inda kake. To yanzu ga inda nake nan wurin, a nan nake gashi nan, Abu Mujahid masallaci ne, sannan kuma ga haɗe da Central Mosque. Wannan dukkan abin da ya danganci layin unguwarmu ne, duk inda ya danganci layin inda nake ne. Duk inda ka duba idan har ka taɓa wannan wajen zai nuna ma, in dai har an ɗora shi a Google. Idan da zaka sake zooming ma haka zai dinga wannan inda kaga wannan ɗigon haka, wannan to a nan kake, nan kenan shine inda kake. Nan kun ga wannan Hausa Pro work, inda Hausa Pro yake ne, sannan ga Kuburu. To misali yanzu ina so in duba ainihin inda shagona yake, so misali zan rubuta Hikima TV. In za ka yi searching na wani inda wani abin yake, to nan kun ga anan, a daidai nan anan yake. Suka rubuta internet cafe, nan kuma tafiyar minti 3 za a yi aje daga inda nake nan kenan. So wannan dai shine yanda za ka duba wani wajen a Google, ko da kana neman wuri ne ko unguwa ko gari, to duk ta nan ana duba shi. Insha Allah a nan gaba za mu yi ƙoƙari mu nuna muku yanda za ku dubo wani wuraren a Google Map. To
yanzu ba wannan ne ya kawo ba, abin da ya kawo shine yanda zaka ɗora wurin da kake. To yanzu abin da zaka yi sai ka taɓa nan, bari mu sauke wannan wannan abin da muka yi. Sai ka taɓa wannan wurin da kuka gani nan haka. Sai ka taɓa, da ka taɓa to a nan sai ka ɗora email ɗinka, email da kake amfani da shi domin ɗora shagonka ko gidanka ko unguwarku. So sai ka yi ƙasa nan haka. Sai ka duba nan ga nan da aka rubuta add a missing place. To sai ka taɓa, da zarar ka taɓa za ta yi searching. Wato abin da suke nufi add a missing place, ka sa dukkanin, ka yi adding inda babu shi a wajen. So nan sai ga nan name, inda aka sa place name, sunan wannan ɗin naku kenan, unguwar taku ko sunan shagonku ko sunan garinku, wannan shago, unguwa, kamfani da dai sauransu. Duk da inda kake so ka sa to anan za ka sa. To misali yanzu zan sa, saboda akwai hikima ba dole sai na sa ba, zan yi misali da koma wanne ne. Bari mu sa Sinicom Group. To ita ma kuma akwai ta Sinicom Group Hadeja. To bari mu sa Hikima TV Group. Hikima Group kawai. So misali mun sa wannan Hikima Group ɗin. Sai address ɗin unguwar da kake kenan. Unguwar da nke zan sa Maƙera misali. Yawwa. Sai nan inda aka rubuta category, sai ka taɓa wurin. Sai ka yi selecting na wurin. Shin wane wuri ne? Gida ne ko restaurant ne ko school ne ko cafe ne ko shopping ne ko bar ne, ga su nan dai ko meye ne a wajen, banki ne da sauransu. Dukkan abin da yake wannan abin da ka sa, in shagonka ne, in kamfaninka ne, in gidanka ne, sai ka sa. To misali za mu ɗau home, misali gida ne mun sa gida. Sannan sai mu yi ƙasa nan haka. Nan gurbin za mu iya shiga mu zaɓi location. Make a location on map. Sai ka shiga ka zaɓi daidai inda wurin yake. Misali idan wurin yana wajen Hadeja Central Mosque, to masallaci, to sai ka sa. In kuma wajen First Bank yake, to duk inda yake dai anan za ka samu ka sa. Amma inda kaga ta barka anan, to anan kawai za ka sa. Duk inda ta nuna ma nan wurin, to anan kawai za ka bar shi ka tsaya anan, domin nan ne daidai inda kake a map ɗin kenan. Don haka nan ba ma sai ka shiga ba, za ka iya barin sa haka. To bayan ka kammala kamar haka, ka tabbatar ka cike ko ina daidai. Din nan ka sa suna, ka sa address, ka sa category, to sai ka taɓa wannan kibiya ta nan kamar haka. Sai ka taɓa, to za ta fara sending, tana sending. To rahin network ne, bari mu sake. To inda na zaɓa sun ce private ne, ba private wuri ba ne, saboda haka sai ka sake zaɓen wani wurin kawai. To nan dai inda suke so kawai mu bar shi anan haka. Adbantu, to sai mu taɓa. Sai mu sake taɓa nan wurin. Waccan kibiyar ta sama, to za ta yi sending ne. Yawwa, to yanzu gashi nan ta mana sending. Yanzu haka an ɗora mana, mun ɗora group ɗinmu ko wajenmu da muke so mu ɗora. Saboda haka akwai kuma inda za ka ɗora hoto. Misali bari mu koma. In kana so ka ɗora hoto, to za ka iya ɗora hoton wurin. Yanzu idan ka tashi nan gashi nan abin da suka rubuta, ka ɗora komai da komai, address da IP da komai. To sai ka yi saving ɗinsa kamar haka. Shikenan ka yi saving. To yanzu da zarar nan da 24 hours, idan ka ba shi 24 hours, to shikenan abin da ka yi zai hau kan Google. Duk duniya da inda aka je aka yi searching ɗinsa, to kai tsaye za ka gan shi ba tare da wata matsala ba. Saboda haka wannan shine yanda ake ɗora wuri ko unguwa ko garinku ko wata ma'aikatarka akan Google ba tare da wata matsala ba, ta yanda duk wanda ya yi searching zai iya gani. Da fatan kun fahimci wannan darasin. Duk wanda yake da tambaya sai ya ajiye a comment section. Mun gode.